Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bidiyon zan yi shi ne saboda a sauƙaƙa wa mutane ko waɗanda suke neman hanyar da za su yi registration da Hamap successfully after ka yi making payment, ka je ka taɓa saƙon da aka tura maka a cikin email na access product ya kai ka gurin admin. Idan ya kai ka gurin admin, wannan message ɗin ne za a tura maka. Wannan message ɗin ne za ka tura ma admin. Kana taɓa access product saƙon da aka tura maka a cikin email, to zai kai ka wajen admin tare da wannan message ɗin. So za ka tura ma admin wannan message ɗin. Idan ka tura mai zai maido maka reply da wannan. Idan ka tura mai, kada ka rubuta komai, kawai ka tura. Kana turawa ka tsaya. Idan ka tura ka tsaya zai turo maka da wannan. Idan ya turo maka da wannan zai ce ma ka tura da screenshot ɗin da ka yi screenshot na saƙon da aka tura maka a email lokacin da ka yi register ka tura mai. So wannan screenshot ɗin da za ka yi shi ne wannan. Wannan receipt ɗin shi ne za ka tura mai. So idan ka tura mai wannan receipt ɗin, kana turawa sai ka zo ka rubuta wannan kalmar da ka ga wannan ya rubuta sent. Sent. Iya kalmar kawai za ka rubuta wannan kalmar. Wannan kalmar iya ita kaɗai za ka rubuta. Ba sai ka rubuta komai ba wannan. Iya ita kaɗai za ka rubuta wannan kalmar. Iya ita kaɗai. Da ka rubuta ta sai ka jira still zai turo maka da wannan. Ga nan congratulations for getting Hamap. Idan ya turo maka da wannan za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi za ka taɓa wannan link ɗin da ke nan barin kuma ba. Wannan link ɗin rubutun nan wannan blue ɗin nan ko kuma in ce shuɗi ake ce mai ko? Yawwa shuɗi da Hausa. Sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi zai buɗe ma. Nan guraren ana samun mistake gurin cika wannan wajen. Abin da za ka yi nan na farko ga su nan. Abu na farko za ka cika sunanka nan. Nan ka sanya username. Nan ka saka email address. Nan ka saka phone number. Nan ka saka password. To, inda ake samun matsala guda ɗaya shi ne a nan wajen saka username a nan. Ana samun matsala. Sai matsala ta biyu a nan wajen saka password. Nan aka fi samun matsala. So, ya za a yi ka shawo kan wannan matsalar da ake samu? Jira. Yanzu misali zan cika in gwada muku yadda matsalar take. Yanzu misali zan cika misali let's say bari in sa wani email haka kawai. So, nan wajen username let's say nan can nan suna ne sorry. Nan suna ne misali bari in rubuta Aliyu. Misali maybe Aliyu Abdullahi maybe sunana kenan. Nan wajen username sai in rubuta Abdullahi misali. Abdullahi. A nan wajen email kawai sai in rubuta email ɗina. Misali bari in samu wani email kawai in sanya. Sai nan wajen phone number bari in sanya lambar waya. Nan wajen password nan ma bari in sanya let's say bari in rubuta lambar wayata a matsayin password. So, abin da zai faru a nan guraren wannan username ɗin da ka rubuta Abdullahi idan farko kafin kai akwai wanda ya rubuta Abdullahi a nan wajajen. So, Abdullahinka ba za ta yi aiki ba sai dai a ce ma wani ya taɓa yin amfani da wannan sunan Abdullahi ya cika a wajen. Idan kuma babu to zai wuce. So, maganin matsala a nan mutum kada ya rubuta sunan shi. Zan nuna muku abin da za ku rubuta. Yanzu ku jira ku gani. Tabbas na san akwai wanda ya taɓa yin register da sunan Abdullahi. Yanzu idan na rubuta register ba za ta wuce ba. Ka gani? The username is already registered. So, kuma inda ake ƙara samun wani issue ɗin yanzu nan da aka sa the username is already registered sai na cire username ɗin sai na sanya wani username ɗin na daban. To za su ce min email address is already registered. Tun nan an samu matsala. So, gudun wannan matsalar ga yadda za ka yi. Gudun wannan matsala. Yanzu nan wani ne shi ma I think irin wannan mistake ɗin ya samu gurin registration. To shi ne zan mashi registration da kaina. So, gudun wannan matsalar ga yadda za ka yi gaba ɗaya. Na fara muku ne tun daga farko saboda mutum ya kiyaye. Gudun wannan matsalar
ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi gudun wannan matsalai. Ya turo min detail ɗin shi. Zan fara sanyawa. Bari na koma nan cikin WhatsApp. Ga detail ɗin shi nan gwaran. Jira ku ga yadda zan yi. Ga sunan shi Sabo Sale. To zan ɗauki Sabo Sale yanzu farko. Zan ɗauki Sabo Sale sai in yi pasting ɗin shi a nan. Na sanya Sabo Sale. Username ko ma menene kawai, ko ma ya sunanka, ko ma menene sunanka, ko kana da wani suna ko baka da suna, kawai in an zo gurin username me za ka yi? Kawai ka copy email address ɗinka ka sanya. Sa email address ɗinka a wajen username. Ka sanya email address ɗinka a wajen username. Idan ka rubuta email address naka a wajen username sai ka cire wannan .com ɗin, shi kenan. Ka rubuta email address ɗinka sai ka cire wannan .com ɗin, shi kenan. Shi ne a matsayin username naka. Sai phone number. Za mu yi copy phone number. Idan aka copy phone number, ƙasa dama menene email address. Nan gwaran sai ka sa email address naka, nan ka sanya phone number. So a nan gurin email address ɗin sai in sanya email address ɗin. Kaga username namu email address ne. Password namu wannan email address ɗinmu ma email address ne. So in ka gama ka zo gurin sanyawa, kawai da ka zo wajen sanya username email address za ka sanya. Nan wajen kuma phone number sai ka sanya lambar wayarka. Wajen password ma saboda gudun mantuwa kawai sanya lambar wayarka. Yanzu ku jira ku gani da na yi register wucewa zai. Za su ce registration yayi successful. Kun gani? Account registration successfully. So wannan shine da za ka yi ma mutum register a sauƙaƙe. A sauƙaƙe.